kamfanin Hamkan Production. Wato dai albishirin kuma su bibiyar wannan kamfani mai albarka. Sai ku ce mana yaro kai muke sauraro kai mana bayani domin mun zabu. Ina sanar da ku cewa Hamkan Record ta samar da gurbi a YouTube channel mai suna Hamkan TV. Wato dai Hamkan TV. A nan ne za ku samu ingantattun fasarar kamfanin mu na Hamkan Record. Irin su bahagon tunani, Mutumin jari, guguwar sauyi, da kuma sauransu. sannan ga babban albishiri gare ku. A wannan channel din namu za mu rinka kawo muku wani shiri mai suna tsokaci Daga bakin mai ita. Shiri ne wanda zai dinga hirar fitattu da kuma matasan mawaka. Dawo, dawo masoyi na dawo, ba za na dawo ba, laifin da dai ka zama to ya kewa. Ar-Rahmanir Rahim. Allah ya karɓi aikin malam. Maliki yawmiddin. Ya ke masoyiyata, ke ce a zuciyata, ke ce farar watata, mai haska zuciyata. Wannan shi ne. Alhamdulillahi, tarihi na a takaice ni sunana Nura Musa Inuwa, wanda aka fi sani da yan Inuwa. Da sauran Fitattu da mawaka. kuma masu tasowa. Sannan kai ma ko ke ma idan kuna so a yi hira da ku. kai tsaye ku je YouTube channel din mu ku danna mana subscribe mai suna Hamkan TV. Sannan ku yi mana magana ta comment. Za mu riske ku a duk inda kuke domin hira da ku kai tsaye a duk faɗin Najeriya. Kuma kira mu a lambar waya kamar haka. 08083385408. Kar ku manta tsokaci daga bakin mai ita.